Tahu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da kowa daidai wannan lokaci. Na zo muku da abin mamaki ga wanda bai iya ɗora bidiyo a wajen kiransa ba. Idan an kira shi ya ga bidiyo ya hau a kan kiransa, kawai shi ne zai hau a matsayin ringinsa kuma zai rinƙa ba mutane mamaki, to sai ya yi haka. Ka biyo mu ka gani. Idan kuma wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribing sannan kuma ka danna mana liking. Muna godiya da zuwanku wannan tasha tamu ta Matasa TV. Yawwa, ka kalle ni da kyau sai ka shiga setting. In ka shigo cikin setting a hankali sai ka shiga cikin wannan my video ɗin nan, my video show ɗin nan. In ka shiga ciki ka ga wannan hoto na ne na ɗora, na bidiyo na ne na ɗora a kan kira. Idan kana so ka ga a haka baya sama. Idan kana so ka ɗora shi sai ka yi haka. Ka ga ka yi haka, to sai ka yi haka. Ka ga yanzu ina danna wannan app ɗin nan, to shi kenan ya riga ya hau. Na yi haka. Yana searching, to ka ga ya riga ya hau. Yanzu baka da wani matsala kawai. Ana kiranka direct kawai. Ana kiranka kawai direct za ka ga abin nan kira ya riga ya hau. Idan kuma kana so ka sauke shi gaba ɗaya, to sai ka yi haka. Ka gani? Ya shiga cikin memory kenan. Ka ga yanzu idan duk wani wanda nake so in ɗauka in ɗora a kai ya hau, kamar yanzu kamar wannan like this one. Idan ina so in ɗora shi a kai kiran ya rinƙa yi, ka gani? Ka ga yanzu wannan ya hau. Da na danna nan directly ya riga ya hau a kan kirana. Idan kuma ina so in goge wannan, ka gani ga alaman abin nan na danne shi. Ka gani? Da na danna haka. Ka ga ya danna? To shi kenan kawai ina so in goge sai in danna nan wurin. Ina danna nan wurin, na riga na goge shi. To mun gode ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu ta Matasa TV. Muna godiya. Sai mun sake haɗuwa a karo na gaba. Insha Allahu za mu kawo muku fasahohi kala kala da ban mamaki da ban al'ajabi.